na taken da ake wa Allah ranar arfa ne la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dama wannan zikirin muna yin 100 da safe 100 da yamma kullum, to yau kuma ga ranarsa ta zo, kaga mutum sai ta dubu ke ta dubunnai ba iyaka kai ta la ilaha illallah. Da haka gobe ba ranar gulma bace, ba ranar hira bace, ba ranar yi da mutane bace, ba rana ce da za a zauna ana musu ko ana jayayya ba. Kamata ya jikinmu ya dinga nuna cewa jiya fa da yau ba ɗaya bane, yau da gobe ba ɗaya bane. Sannan daga ranar arfa jibi shine ranar sallah. Ranar sallah kuma abu biyu ake yi, kamar yadda ake ranar arfa a shagala da girmama Allah, shagala da ambaton Allah da yaban Allah da yin azumi ga wanda ba sa filin arfa, wanda suke arfa kuma suna can suna tsayuwa arfa. To jibi kuma yawmul hajjil akbar, ranar babbar sallah, shi kuma abu biyu ne, yin sallar idi da kuma yanka abin layya. Ai sallar idi a yanka abin layya.